na yi rashin Hawwa'u yayi da na yau ya zuciya ta na misali idan ka duba daga birnin Kano ta zo yar masu kuɗi ce shi ne na duba naga cewa ina a ƙauye ta yaya zanje da so ta karba gashi na kama santa ɗin har na bar ta raina ba za ya so ba da abokai suna a gefe suna ta cewa ba zan iya ba sai na yanke na je na furta ko da abun za ta kunyata ni na sani ba a kai na faro ba an yi can baya tantini na furta duk da zaton za ta bada ni abu farko sai da ta ja mun aji kamar za ta kunyata ni sai kalamai suka yi tasiri har ya zamto tana kula ni nan a take ta karɓi soyayya ta da gaskiya cikin kulawa mun yi nisa a kwanaki biyu rayuwar so cikin kulawa a gida ma take zuwa gaida umma har sun yi shakuwa hidima a koda yaushe take wa umma ba gajiyawa awa ba ta duba da bambanci a tsakani na rayuwa da cewa masu kuɗi ne su zuciyar ta babu dagawa ta ba ta so mu rabe da juna alƙawar mu kai a sa'in duk tsanani kowace rana mu kula da alƙawar wanda za ya samu tuna da juna da musaya ta zo bana wanda za ya ƙara sanar da juna kashi ba waya tsakani balantana mu kiraye juna sai ta bani nan wayar ɗan gidansu sai ta karbatawa maganar da ta yi ta ƙarshe ce ta saka na adamuwa ka faɗa mun ko ba ta raya a ko da yaushe ka zan kulawa da ka manta da ni ka sa